Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Maimun, kashi na 80, wadda Maman Mama ta rubuta. Idan Gari TV kuma suke karanto muku. A lokacin da su David suka ajiye shi a kusa da motarsa, kasa tashi daga gurin, jira yake mutuwarsa ta ƙaraso ta ɗauke shi. Dan shi a ganinsa ba shi kuma da sauran rayuwa a gaba. To menene sauran rayuwa in babu Moon? Dama ita ce farin watan da ta haskaka rayuwar tasa da haskenta. To yanzu tunda babu ita kuma menene yayi saura in ban da duhu? A cikin duhun zai yi ta lalube har ya je ya afka ga halaka. Yana da tabbacin cewa bayi da sauran wani amfani a duniya in babu ita. Yana kwance ji tsayuwar mota a kusa da shi. A tunaninsa ma barayi ne, bai damu ba. Sama ya ji muryar Amir yana yi masa magana. Ya dan bude idonsa ya kalle shi ya mayar da idon ya rufe. Me wannan mutumin yake yi a nan? Me ya kawo shi? Yana jin Amir ya fara kokarin tashinsa ya kwace. Amir ya ce masa, Sultan menene hakan kake yi wai? Mun ta kira ne ta ce in zo gurinka. Me ya faru? Ina fatan dai ba wani abun ka ƙara sha ba. Sultan ya bude ido ya kalle shi sosai sannan ya ce cikin murya kamar ba tasa ba. Mun ce ta ce ka zo nan? Amir ya ce eh. Me ya faru haka? Sultan ya fara kokarin tashi. Amir ya taimaka masa ya bude masa mota ya shiga suka tafi. Me yasa mun ta kira Amir? Shin hakan yana nufin har yanzu ta damu da ni ko kuma kawai tana so a ɗauke mata shine daga kofan gidansu? Saboda ba ta son ganinsa. Ya lumshe idonsa yana tunanin abubuwan da suka faru tsakaninsu, har ta ce za ta tabbatar da cewa ɗan da yake cikinta ba zai san cewa shine mahaifinsa ba. Ta tsane shi sosai, amma kuma bai ga laifinta ba, ko ma menene ya faru? Laifinsa ne. Na farko ta yaya aka yi ma zuciyarsa ta raya masa cewa Moon sun haɗa plan da Ibrahim za su haɗu. Ta yaya zai fara tunanin haka ma? Kishinsa ya rufe masa ido kawai ya faɗi magana ba tare da ya yi tunani ba, kuma wannan maganar ita ce tafi komai ɓata wa Moon rai. Shi ne mai tarihi mara kyau, amma ita ko da yaushe tana kyautata masa tsammani. Ya tuna kes ɗin Kulsum, tun kafin ma Moon ta tuntuɓe shi da maganar har ta yanke hukuncin ƙarya suke masa. Amma shi bai wani nuna mata jin daɗin yarda da ta yi da shi sosai ba. Wannan shine babbar nadamarsa ba wai ture Ibrahim ba. Wancan shegen ya cancanci haka. Uban waye ce ya biyo su har cikin gidansa ya shigo gurin matarsa amma ya bar shi ya tafi. Sannan kirkiri ya gan shi ya rike hannun matarsa a cikin sto nan ma ya ki kula shi. Duk da cewa da ƙyar ya danna zuciyar ta sai mayar da komai ba komai ba. Dan a lokacin babu abin da zai bashi gamsuwa irin ya ga ya zubar masa da haƙoran da yake amfani da shi yake yi wa matarsa fara'a. Amma ya danna zuciyarsa saboda a lokacin yana ganin laifin Moon ne kamar ita ce ta bada hanya. Bayan sun fita kuma ya biyo su. Me yasa zai biyo su in ba rainin hankali ba? Waye suna tafiya da matarsa zai ga tsohon saurayinta yana bin su a baya kuma a ce ransa ba zai ɓaci ba. Laifinsa ɗaya a lokacin. Bai kamata ya yi wasa da rayuwar Moon ba. Kamata ya yi fakin motar ya fito da Ibrahim daga tasa motar ya ɓaɓɓalla shi ya zubar a gurin sannan su yi tafiyar su. Suna zuwa gida a ɓangaren Amir suka tsaya. Amir ya fito ya zagayo ya fito da Sultan sannan suka shiga ciki. Shi Amir duk a tunaninsa Sultan a buge yake. Yana zuwa ya kwantar da shi akan gado sannan ya ɗebo ruwa mai sanyi ya kawo masa. Yana fara sha ji ruwan kamar maɗaci. Ya furzar ya ajiye kofin a gefe. Amir ya zauna a gefensa ya ce, Sultan, me yasa ka yi? Ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da Moon. Me yasa za ka jefar saboda giya? Wani takaici Sultan ya ji ya kama shi ya ce, Fuck off Amir. Ya juya ya bashi baya ya yi kwanciyarsa, amma babu bacci babu alamarsa sam. Yadda jiya bai yi bacci ba, haka yau ma da alama ba zai yi baccin ba. Wata 5 kenan da aurensu da Moon, amma bai taɓa kwanciya ba tare da ita ba sai yau. Bai taɓa tunanin kuma zai kwanta ba tare da ita ɗin ba. Amma yau gashi ba sa tare kuma duk suna raye kuma suna gari ɗaya. Har ta kira masa security suka fitar da shi ko kallon sama bata yi ba. Wannan ya tabbatar masa da cewa tana nufin abin da ta faɗa. Rabuwa za ta yi da shi kamar yadda wadda ta haife shi ta rabu da shi, kamar yadda wanda ya haife shi ya rabu da shi. Bai damu ba ko ya mutu ko ya yi rai. Dadi da yake kallo a matsayin sabon uba ma ya haɗe masa rai. Da ya gaishe shi kin amsawa ya kamar yadda in ya gaishe da takawa baya amsawa. Komai ya ƙare. Ya kasance wawa ne ma da har yayi tunanin abin zai yi aiki. Mun ta yi gaskiya. Rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce. Sukan damu har da wanda ya ɓata musu. Shi kuma ba haka yake ba. Suna tsammanin ya zama kamar su, amma maimakon haka sai gashi ya kusa aikata kisan kai. He is a monster. Shi ya riga ya daɗe da sanin haka. Idan zuciyarsa ta ɗebe shi, shi kansa baya sanin abin da yake aikatawa sai daga baya ya yi mamaki. Amma kuma yanzu har a cikin zuciyarsa
bai ji yayi nadamar abin da yayi wa Ibrahim ba shege ba, yanzu haka ma da zai gan shi da sai ya karasa shi. Tunda shi ne yayi sanadin duk wannan abin da ya faru, shi kam ya san rayuwarsa ta kare, a kan gadon nan zai ta kwance har sai mala'ikan mutuwa ya tuno da shi, ya zo ya ɗauke shi. Sai kuma ya tuno da halittar da take cikin marar Moon, wani nauyi ya ji zuciyarsa ta yi masa. Ya ci burin ya haifi 'ya'ya ya nuna musu soyayyar da shi ba a nuna masa ba, amma kuma Moon ta gaya masa cewa idan bai canza zafin zuciyarsa ba, 'ya'yansa ma gudunsa za su riga yi. Ya ji wani irin ɗaci a zuciyarsa. Wannan tunanin na yaransa kawai ya saukar masa da wani mugun zazzaɓi, ya jawo bargo ya ƙudunduna. Wataƙila jaririn zai fi zama lafiya ba tare da shi ba. Tun da asuba Amir ya tashi ya ji irin zafin da jikinsa ya yi, da ƙyar ya tashi ya yi sallah ya koma ya kwanta. Gaba ɗaya hankalin Amir ya tashi, ya manta rabon da ya ga Sultan a kwance babu lafiya. Tun wata rashin lafiya da yi suna America, Sultan has always been healthy and energetic. Zuwa karfe 10 safe ya ga zafin jikin karuwa yake yi, duk uban bargunan da ya loda masa amma karkarwa kawai yake yi, haƙoransa suna haɗuwa guri ɗaya. A hankali ya ji yana magana ƙasa-ƙasa, ya sunkuyo da kansa daidai fuskarsa ya ji yana cewa, Moon, I'm sorry Moon, don Allah ba zan sake ba, ki haƙuri. Wani irin tausayin abokin nasa ya ji yana ratsa shi, menene kuwa zai haɗa shi da Moon har haka? Shi ya san a rayuwarsa bai taɓa ganin soyayya irin ta Moon da Sultan ba, to menene kuwa zai saka su ɓata? Ya ɗauko wayar sai kira nambar Moon amma wayar a rufe take, ya kuma kira har sau 5 amma bai samu ba. Ya yi mata text, Sultan babu lafiya kuma ke yake nema, ya tura mata. Daga nan ya kira namban doktan gidan ya gaya masa halin da Sultan yake ciki. Ba a yi awa ɗaya ba doktan ya zo ya duba Sultan. Shi kansa ya yi mamakin zafin jikin Sultan, a take saka Amir ya taya shi suka cire masa bargunan da ya lulluɓa. Suka cire masa riga da wandonsa suka bar shi da singlet da gajeren wando. Sannan suka yi ta goge masa jikinsa da jikakken towel, amma suna ɗora towel ɗin sai su ga ya bushe saboda zafin jikin. A haka dai suka samu da ƙyar jikin ya ɗanyi sanyi kaɗan. Idon Sultan gaba ɗaya ya juye kamar ba nasa ba. Doktan da sauri ya ce a saka shi a mota su tafi da shi asibiti. Suna zuwa aka tafi da shi private room, likitoci suka hau kansa. Amir ya zauna shi ɗaya a ɗakin jira. Kawai jiya hawaye yana zubo masa. A ce mutum mai gata irin Sultan, ɗan sarki, da uwarsa da ubansa da matarsa a duniya, amma an kawo shi asibiti babu kowa a gurin shi sai shi. Yana nan yana ta kukansa har doctor ya fito yana kallonsa ya ce, Haba Amir, kar ka ba da ni mana, kana namiji kana kuka? Amir bai kula da tsokanar da yake masa ba ya ce, Doctor, how is Sultan? Ya jikin nasa? Ya ce da sauki za mu ce, tsoron da nake ji kawai shine kwakwalwarsa. Zazzabinsa ya yi zafi da yawa, ina tsoron kar ya taɓa kwakwalwarsa, kuma yana tunani da yawa. Wannan shi ya saka muka kasa stabilizing BP ɗinsa, amma for now mun yi masa allurar bacci. Za mu jira mu ga sanda zai farka, but please do your best ka kawo masa abin da zai faranta masa idan ya tashi daga baccin. Amir ya yi masa godiya, sannan ya shiga da sauri inda Sultan yake kwance. Tun kafin ya karasa kusa da shi ya hango irin ramewar da ya yi kuma da farin da ya yi. Fatar bakinsa ta yi purple, alamar babu isasshen jini a jikinsa, kuma zazzabin ne ya kona jinin. Ya karasa ya rike hannunsa da ya ji ya yi sanyi kalau yanzu, alamar zazzabin ya sauka. A hankali ya fara magana, Sultan ya zan yi? Me zan yi maka ka samu lafiya Sultan? Sai kuma ya miƙe kamar wadda aka tsikare shi, ya yi kisin hannun Sultan ya fita da sauri, Daret gidansu Mun ya dosa. Tun daga bakin gate David ya tsayar da shi, fuskar nan babu rahama a cikinta, ga bindiga a ƙugunsa ya ce, You are no longer welcome here, ba a buƙatar ku a nan yanzu. Amir ya ce, ba shiga zan yi ba a yi, Mun nake son gani. David ya ce, ba ta son ganin ka ita. Wata zuciya ta ɗebi Amir amma ya danne ya ce, ya aka yi kasan ba ta son gani na, ka shiga ka gaya mata ni ne, na san za ta fito. David ya ce, ita ce ta ce in ka zo kar a barka ka ganta. Amir ya sake cewa, can you at least tell her that her husband is sick kuma yana buƙatar ganin ta? I'm sure in ka gaya mata haka za ta ganni. Ko kula shi David bai yi ba, ya koma kofar gidan kawai ya tsaya yana kallonsa, hannunsa a riƙe da bindigarsa. Amir ya yi wishin ina ma yana da ƙarfi irin na Sultan, da sai ya farfasa wa David baki ya shiga gidan ya ɗauko Moon ya kai wa Sultan ita. Amma babu damar yin hakan, don ya san tunkarar David will be like mutuwa, don murza a ɗebe shi, kuma ya san ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran a ciki. Dole ya koma ya ja motarsa ya tafi, yanzu ya zai yi kenan, ya zai yi da Sultan idan ya tashi. Wani tunani ne ya zo masa, ya juya kan motar sai gidan sarki, yana shiga fada Daret ya tafi. Mutanen gurin sai kallonsa suke yi.
sun san shi amma kuma ba su taɓa ganin shi a fadar ba. Ya tsaya yana kallon takawa da yake harɗe a kan karaga, ga Abbas a zaune a hannun damansa, ga sauran hakimai duk kowa ya juyo yana kallon Amir. Da ƙarfi Amir ya ce, "Your son is dying, yana asibiti kuma yana neman ka." Kafin ya rufe bakinsa fadawa suka yi kansa, suka ja shi suka fitar da shi waje. Amma ko babu komai Amir ya isar da saƙonsa. Ana fita da Amir hakiman gurin suka fara magana. Dama Sultan ba shi da lafiya? Me ya same shi? Wani ya ce Allah sarki yaron ya nutsu sosai wallahi. Ni kam kwanan nan kullum na gan shi sai ya ta bani sha'awa. Da sarkin bai da makama da madaki waɗanda su ake kira da kingmakers, waɗanda suke ɗaura sarki akan karagar mulki suka kalli juna suka miƙe a tare suka durƙusa a gaban sarki. Allah ya taimaki sarki, ai ya kamata mu je mu ga jikin nasa. Idon takawa ya kaɗa ya ja saboda baƙin ciki. A ransa yana cewa wannan yaron Amir yake kowa, zamansa ya ƙare a gidan nan. Amma kuma a fili ba zai iya musawa hakimansa ba, musamman kingmakers su ne kamar shugabanni, dan dattijai ne sosai. Su ne suka naɗa babansa, su ne suka naɗa shi, su ne suke da alhakin zaɓa da naɗa sarki. Dole takawa ya miƙe, gaba ɗaya sauran hakiman suka miƙe, Galadima ne akan gaba. Amir yana ganin su ya san tarkonsa ya kamu. Ya shiga motarsa ya yi gaba, su kuma duk suka biyo bayansa. Gaba ɗaya mutanen asibitin ranar sai da suka fito kallo. Ga sarki da hakimansa gaba ɗaya sun zo dubiya. Darar ɗakin da Sultan yake kwance suka nufa. Ɗakin bai ɗauke su gaba ɗaya ba, don haka wasu ta taka suka leƙa suke gano Sultan a kwance har yanzu yana bacci. Amir ya je kusa da shi yana shafa kansa ya ce, "Sultan ka tashi, ga takawa ya zo duba ka." A hankali idon Sultan ya fara buɗewa kaɗan-kaɗan ya ce murya can ƙasa, "Daddy, my daddy." Galadima ya riƙe hannunsa ya ce, "Eh Sultan, babanka ne ya zo ya ganka, ya jikin nasa." Sultan ya kalle shi ya ɗan haɗe yawu sannan ya fara kallon mutanen ɗakin. Idan sai tsaya akan takawa da ya kicin da fuska. Ya karɓe hannunsa daga na Galadima ya miƙa gurin sarki ya ce, "Dadi." Gabaki ɗaya kowa idansa yana kan takawa dole ya ƙarasa ya kama hannun Sultan ya miƙe. Hawaye ne ya fara gangarowa idon Sultan. Amir ya ji wani iri a jikinsa. Tun da suka girma tun sanda aka kai su Lagos bai taɓa ganin hawaye a idon Sultan ba sai yau. Masu raguwar zuciya a gurin sai da suka taya Sultan kokawa saboda babu wanda bai san ƙiyayyar da sarki yake yi wa Sultan ba, kuma babu wanda ya san dalili. A hankali Sultan ya fara kukan kuma sai kukan ya fara karuwa har da shesheka. Ya rike hannun takawa ya ki cikawa. Wani abu takawa ya ji ya tsaya masa a zuciyarsa ya tokare, ya kasa haɗe ko ma menene, ya kasa fahimtar me yake ji. Muryar Sultan ya ji ya ce, "Ummina, Ummina." Kan takawa ne yayi bala'in sarawa. Ya cika hannun Sultan ya rike kansa da hannu bibbiyu yana ambaton sunan Allah. "Ummina, Ummina." A ina ya taba jin wannan kalmomin? Wani ɗan ƙaramin yaro ya hango a idanuwansa wanda ba zai wuce shekara 2 ba a hannun Baba Gaji. Yana ta zinduma kuka yana miko masa hannu yana cewa, "Dadi, Dadi, Ummi, Ummi." A lokaci ɗaya komai da ya faru ya dawo masa tas a cikin kansa. Take ya yanke jiki ya faɗi sumamme a gaban gadon da Sultan yake kwance. Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karan farkonka na zuwa wannan tasha sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.